Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin yin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. A yau ne cikakkun labarai ko masu ‘yanci suka bayyana. Matasan Najeriya na shirya fitowa zanga-zanga dangane da rike album ɗin Nura M Inuwa da ya yi. Matasan Najeriya sun shirya fitowa zanga-zanga a kan album ɗin Nura M Inuwa na 2021. Amma kafin su fito suna ta sanar da masoyansu na faɗin duniya. Wannan zanga-zanga da za a yi ba ta tashin hankali ba ne, sannan kuma ba ta ɓarna ba ne, ba za a taɓa kayan kowa ba, ko dai za su fito su nuna soyayyarsu ne ga wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa. Domin sun kasance suna jiran album ɗinsa tun 1 ga watan Janairu shekara ta 2021. Har zuwa yau kuma album ɗin shiru kuma bai sa ranar da zai ciro su ba. Bayan jimawa da suka yi suna jiran album ɗinsa tun 2019 da ya cire album bai ƙara cirewa ba, 2020 ta wuce nan ma bai cire ba, sai a 2021. To gaskiya lokacin ya jima kuma sun gaji sun ƙosa da jin sabbin album ɗinsa. Shi yasa za su fito zanga-zanga don nuna soyayyarsu ga mawaƙi Nura M Inuwa. Amma zanga-zangar da za su fito ba wai za su yi wani ɓarna ba ne. Kawai suna so ne ya fito ya faɗa musu ranar da album ɗinsa zai saki. Domin gaya musu ranar da zai saki album ɗin nasa shine samun sauƙin su. Domin sun ce duk abin da aka samar rana, ai dole rana ba ta ƙarya. To insha Allahu wannan zanga-zanga da suka ce za su gudanar. To amma suna gargaɗi da sauran masoyansa na faɗin duniya gaba ɗaya. Da kuma ma wanda za su zo a yi wannan zanga-zangar da su a haɗu kai ɗaya su kai bayanansu gurin Nura M Inuwa domin rashin amincewa da har yanzu bai fito ya faɗa musu ga ranar da zai saki album ba. Kawai su burinsu ya fito ce musu rana kaza zai saki, tunda ba ai ba su suke aikin ba shi yake yi. Ba zai yiwu a ce dole sai ya sakar musu a yanzu ba. Amma abin da ba a sani ba shine mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne fitacce sannan kuma mai dagiya akan harkokin da ya sa a gaba. Kuma muna masa fatan nasara, Allah ya sa saki album lafiya. Domin kasancewa da wannan rahoton zuwa nan gaba, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirye-shirye za ku ji mu.